Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar dai da sani, Hamza Abubakar din nan ɗaya daga cikin ma'aikatan wannan channel mai albarka wato Takama TV. Na tabbatar da cewa darasinmu na yau darasi ne mai matuƙar muhimmanci ga duk wanda ya samu damar kalla. Na tabbatar da cewa zai ƙaru sannan kuma zai ji daɗin wannan darasi namu na yau. Darasi ne akan message da ake kira da message, wato ana nufin tura saƙo, wanda dai na tabbatar da cewa kowa ya san wannan. Ta yaya za ka tura saƙo a wayar abokinka, a wayar ƙanwarka, a wayar yayanka, a wayar ɗan uwanka ba tare da ya ga nambar wayarka ba? Zai ganta a matsayin namban ƙasar waje ko kuma a matsayin sunan wani kamfani. To wannan darasin yau a kansa ne za mu yi magana. Dala mun koyar da wannan ilimi ne, ba wai mun koyar da mutum ya je shi ya ɗauki waya ya yi ta razana mutane a kai ko kuma ya ta tura mutane message ɗin zagi ko na cin zarafi domin ya san cewa ba za a ga nambarsa ba. Kawai dai mun koyar da ilimi ne da Allah na a kiyaye. Sau da yawa mutum zai yi ƙoƙarin ganin cewa ya ɗauki wannan dama ya amfani da ita wajen baƙanta wasu rai, amma da Allah na a kiyaye wannan. Mu dai mun koyar ne a matsayin koyar da ilimi, ba don komai ba sai dan yanzu mutane su waye da harkar technology, su san me duniya take ciki. Shi yasa muka ɗauko wannan abun muka ce dole za mu yi darasi a kai. Za ka iya tura mutum saƙo ta wayarka ba tare da ya ga nambarka ba, in dai kai amfani da wannan hanyoyi da zan lissafa, sannan kuma ba tare da layinka sun ja maka kuɗi ba ko kuma wani abu. Za ka iya shiga matsala wata ran wayarka ko ba katin tura message, kana so ka tura message sannan kuma akwai data a wayanka. Wannan tsari yana amfani da data, zai baka damar ka tura message ko guda nawa ne, kuma za ka ga sun shiga successfully, mutum ya karanta amma kuma ba zai gane cewa kai ne ka turo masa ba, sai ka masa bayani ta cikin wannan message ɗin da ka turo masa. Za ka iya yin shekara kana tura mutum message ba zai gane kai ne kake turo masa ba. In dai ba kai ka nuna masa kai ba ne, ba zai taɓa fahimtar ka ba, sai dai ya ga namban ƙasar waje wato private number ta turo masa message kuma kai ne wanda kuke tare. To da Allah nabi, idan yau ne farkon shigowanka wannan channel din namu, muna roƙon alfarma a gurinka da ka taimaka wannan subscribe din da Allah a taimaka shi wannan subscribe din dan danna mana shi, da Allah dan danna mana shi, da kuma ƙararrawa. Hakan ne kaɗai zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora akan lokaci, ba tare da mu dai shigo cikin shirin mu gani. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar da yadda na gaya muku cewa za ka tura message kyauta, sannan kuma wanda ka tura ba zai taɓa ganin namban ka ba, ko yayi zai ganta a private number ko kuma a wani sunan kamfani ya shigo. Amma da Allah nabi kada wani ya amfani da wannan dama ya ci zarafin wani da wannan koyarwa da ni na koyar ne a matsayin ilimi. Abinda za ka yi shine za ka tafi Chrome browser ka kamar haka. Kana zuwa Chrome browser ka, a daidai wajen searching za ka danna, za ka taɓa free SMS kamar yadda na yi. Kawai za ka danna searching. Kana danna searching, wannan website din freesms.com shine ma na farko a sama, za ka fara gani. Abinda za ka yi shine kawai za ka danna shi kamar haka. Yana buɗewa, za ka ga buɗo maka guri kamar haka. Idan ka duba a nan za ka ga inda aka rubuta send free SMS, nan za ka taɓa. Idan ka taɓa, idan ka taɓa zai nuno maka guri kamar haka. Idan ya nuno maka guri kamar haka, za ka zo za ka yi zooming ɗinsa kamar yadda na yi. Za ka zaɓi ƙasarka da kake, za ga sunayen ƙasashe da dama. Da yake ni a Najeriya nake, bari in zaɓi Najeriya. Haka kenan.
idan ka zo kanan gurin za ka rubuta namban duk wanda kake so ka tura wannan message ɗin a nan gurin. Misali amma gaskiya ba a saka S ɗin farko, yayi 0 farko a duk namban da za ka sa. In 070 ne banda 0 farko, in 080 ne banda 0 farko, haka dai wannan 0 farkon banda shi. Bari muku misali da wata namba 81. Yawa kamar haka. To nan inda ka rubuta text message, nan ne gurin da mutum zai rubuta abin da yake so ya rubuta ya tura mutum, ma'ana abin da zai gaya mutum kenan. To bari rubuta haka. Misali na rubuta assalam Malam Kabiru, kana lafiya? Da dai sauransu. Duk dai abin da ma ka ga dama ka rubuta haka. Za ka zo ka nan ƙasa za ka sauko. Za ka ga an rubuta verification a nan gurin. To abin da za ka yi shine wannan rubutu masu kalan ganyen, masu green ɗin kenan, su za ka kwafa ka rubuta kamar haka 9 7 X 9 U 3 sai V. Kana yin haka za ka zo kanan gurin wajen send, za ga alamun send a wannan gurin kenan, za ka danna shi. To message ɗinka ya tafi, gashi nan ka tura wa wannan number message. Gashi nan dai abubuwa da dama. To idan kuka lura za ku ga message ɗin yanzu haka ya shigo wayana kamar haka, domin da namba na gwada. In kuka kalla za ku gani assalam Malam Kabiru, kana lafiya, da dai duk abin da na rubuta a nan gurin. Yanzu haka za ku gan shi a cikin wayana. Idan na yi scroll na buɗe message ɗina za ku gan shi a nan. Gashi nan assalam Malam Kabiru, kana lafiya, da dai abin da na rubuta ɗin. Idan ka duba za ka ga ba wai sunan mutum ba ne, text belt sunan wanda ya turo message ɗin. To ka ga alamu wannan abu yana aiki kenan. Kuma ko da a ce baka da kuɗi za ka iya tura mutum message muddin a wayarka akwai data. Idan ka lura gashi nan za ka gani hada device information ɗina da wani IP address ɗina, da wani IP address ɗina da komai ya bayyana na wayana. Sannan gashi nan ga message ɗin da na tura a nan gurin. Da fatan dai mutane na za ku yi amfani da wannan message ɗin ta hanyar da ta kamata. Na gode. Kamar yadda na ce muku, wannan bidiyo namu na yau na san zai burge ku. Na tabbatar da cewa wannan bidiyo ya burge ku. Wannan dama ce gare mu gabaki ɗaya na tura message kyauta ba tare da an ja mana kuɗi a wayarmu ba, kuma ba tare da wanda muka turawa ya ma gane cewa mu bane. Ni da na ce za a ɗan yin tsokana da shi, amma ba wai fa a razanar ba. Idan bidiyon mu na yau ya burge ka, dala ne muna roƙonka like din nan dai, alaman hakan nan, dala taimaka dan danna mana ita, domin shi wannan like din shine karfin gwiwar mu na ganin cewa mun ci gaba da kawo muku shirye-shirye da za su ci gaba da ƙayatar da ku da kuma ƙarar ilmantar da mutane wayanda ba su san abubuwa akan wannan harka ba, su ma su shigo zamani ya tafi da su san wannan al'amura da ake ciki. Da Allah kar a manta like din nan. Mun gode sosai, sai anjima.